an gane sannan muna ƙara maimaitawa ga wasu muna ba su shawari ne akan harkan da a wannan yanzu social media ya zama abin da ya zama akan neman suna kaga mutum ya hawo social media yana guga wasu manyan malamai a shago ba kuma ne wanda suke zagin manyan malamai na ga wani ne wataƙila ma wani ya gani yana ya hawo ya ta zurfi ga sai da ba shar da malam albani ai su kaza ka gane ko to Allah ya yafe musu gaba daya amma ya ga sakamakon da ya fara faruwa da shi din da duniya ko haka ya zama ishara ga wanda su zagi wasu ni ba na goyon bayan don kana izala ka zagi malamin dariƙa kowa nan ya sani ba na goyon baya saboda kai dan izala ka dariƙa babu wanda ya san cewa an bai certificate din aljanna ba ka isa kana izala ka ce dan dariƙa bare shi ga aljanna ba wallahi ba ka isa ba ko ka isa kai don kai dan izala ka ce dan dariƙa in ya bi Allah da manzo bare shi ga aljanna ba ka isa ka bari haka ko kai dan dariƙa ka isa ka ce dan izala don ya bi Allah da manzo bare shi ga aljanna ba ka ga wannan duk wani abu ne wanda zato muke kan kowa ka bari kyakkyawan zato ne ni dai nan ba isa ku gina jira in ce ina da awar salafiya in ce ai ni kawai dan aljanna bane fala tu ta ku an kusa ku wa a'lamu bi man ittaqa akwai wani mumbari a Najeriya mai yanzu aka ba sanar da sunan mumbari ba amma daga ana magana da hagani na farko shugaban da mumbarin ma gaba ɗayan sa gashi da awaki ta sunna amma alfahari sa yayi wa wala tafra ina lahi bil farhi duk da awasa ya gani tarihi tarihi ne da zage zage musamman da mutane shi da awasa gaba ya ta kare a hasada da awasa ta kare sannan wasu ga wasu sitan ba da wasu kaza zuwa suna ta zuwa kan mumbari kaga mutum yana magana kuma zai ci babu ba da awasa suna bane haka da'awa ba fari a da'awa kana da'awa kana alfahari ba ayi wala tafra inna la la yuhibbu al-farij har ma daga dai daga cikin dan majalisa wai yana mai da raddi gani wai inna zo wani tasiri da choka wata hula kamar dan daba kurai mu ba za mu saka hula kamar dan taba ba eh ko ba kamar ni manzo Allah ne ya nuna mana cewa mu yi kulliya daga cikin kulliya kuma ka cika hula ba za ka saka hula kamar ni mai tallan kanwa ba yau ka ji da kyau yau kuma wai yana magana wai sahabbai ma sun ce wa annabi ko ƙarya ne ka je ka bi hadisin da kyau cewa suka yi har kai ya rasulullah wasu ya dauko karatun wani ya dauko karshen shan jafu da yake cewa ko mu gane cewa duniya ba wanda baya kuskure wasu suna ganin kawai daga shan jafu ya fita magana ko ya kan hujja shi ke nan ko hujja shan jafu ba ya kuskure ba mu a da awon shan jafu yana kuskure haka ne mana albani zari yana mai kuskure ba wanda baya kuskure don haka don an ce kaza annabi ya ce jirgin jafar ya ce kaza zai iya wasu tukun harshe ne kuma kai sahabin annabi ne da ka isa don ka ce wa annabi ko in sahabi ya ce wa annabi ko sai ka hujja da kai ma ai sahabi ya ce wa annabi ko kai ka kai sahabi daraja ko suna gurin su baki malamin da yake ce wa annabi ko ni har yanzu na kan bakana na rantse da Allah ba wanda zai ce wa annabi ko mun daga masa kama wala ba annabi ya wuce ka ce masa ko ni na fara annabi kan ya wuce annabin da Allah ma baya kiran sunansa direct saboda girman sa kai ka zo ka ce masa ko ko annabin ma da Allah ko tambaya shi wannan magana in ka ji haushi yanzu ma kai magana an gane ko wai sahabbai lokacin da Allah ya ce babu wanda ya isa shiga aljanna da aikin sa sai dai Allah ya rarrabe shi da rahama sa kun tuna hadisi wai sai sahabbai suka ce annabi ko kai ya rasulullah a'a ba haka bane tausar Allah ya ce ba dan ni ba malami bane ko ni ba malami bane cewa suka yi har kai ya rasulullah da tarbiya ko haka za ka kawo su sahabba annabi bara ka kawo su suna magana da cin kunya annabi ba an gane ya kana tarihi sahabban annabi kaje akwai masu shan yawon annabi akwai masu shafa zufan annabi akwai masu shan fitarin annabi ko kai da kace wa annabi ko a shafa fitarin ka mana haka ne zinnina fitarin annabi ta sha annabi ya ce ina bar kace na shan ne annabi ya ce wuta bare ta jike ki ba abada annabi zuban sa in ka kada a kurba ka sha ba ba turai ne kai shi kan shi a duniya kai kai zuba a saka ka zuban ka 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 sha ba gani in ka shiga ba sai a dikara tashi kamar wani arna mai suna bulus ba buyi ta dikara tashi kuna nan akan ba kawai kada ka yi kokarin wai kai kana so ka tabbatar da tauhidi ka je koyi kwaba a tura maka ido a barka wallahi gari ne mu muke bude hannun raina annabi har ma wasu za a zage annabi haka ne mu muke bude kafar da kanmu hannun da kanmu kaga mutun ya hau social media ya fadi kyakkyawan magana akan annabi amma ka samu comment din musulmai bai wuce mutum 50 30 ba
wata yar iska kawo da burin da ta tayarwa ka ga miliyan 20 sun daga haka ne muke yadda addinin mu da kanmu da kanmu da haka ni babu wani ka gani nan baba salafe kake kowaye kake ba kowa kake in dai kai kuskure da fada kuma sai ka samu sunaki aka ko dole su zo mun bare mutum uku ne da dan iyayi da mai kudai da dan son asali ka ko ka saurari mun bare da kyau su ne suke zuwa daga mutum ya taso daga Niger wani zo ba da kudin wa kan kaza dukkan ya kuke dukkan ya yi duk don a san ka ne a social media to ba ta haka za a san ka ba yau kuma kana san ka ji ni wallahi yau ku dinga kawo abin da zai kawo kwanciyar hankali ga ƙasa mana yanzu wannan magana ba ta haddasa fitina a Najeriya gaba ɗaya ba me amfani ta kai ko ibada za ka yi in za ta haddasa fitina a waje an gane in dai ba wajibi ba ne yin haƙura da ita ta kai yanzu matarka misali kenan zan ba ka misali da Allah